Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci da za mu fara kawo muku littafi mai suna Amanna wanda marubuciya Jamila Umar Tanko ta wallafa. Hausa Media muka shirya kuma za mu riƙa gabatar muku a kowace rana. Ranar Lahadi 1 ga watan 6 shekara ta 2014. Yanayi ne na damuna, gari ya yi garai-garai, an yi ruwan sama an ɗauke, tamkar an saka soso da sabulu an wanke shi. La'asar sakali iska mai sanyi ke kaɗawa, ko ina ka juya koren ganye ne ke ta kaɗawa, iska ce daga rabbin samawati take barbazuwa tana fita zuwa jikin ɗan adam. Tabbas yanayin nan ya ba wa jama'ar da ke zaune a babban birnin tarayya Abuja nishadi da annashuwa a wannan yammacin. Izzuddin ya murtike fuska babu annuri, alamar babu walwala a zuciyarsa. Ya yi kicin-kicin da fuska, ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Alamun gajiya ta nuna a jikinsa, da tufafinsa shaidar ya wahala matuƙa saboda tsaleliyar shadda parasol da ya saka jikinsa ta yamutse. Haka haskenta ya disa shi, daga ganinsa ba sai ka tambaya ba, ka san tun fitowar safe ce bai koma gida ba. Banda karin kumallo babu abincin da yake saduwa da 'ya'yan hanjinsa. Kallo ɗaya za ka yi wa cikinsa, kaga kamar ya kusa haɗewa da doron bayansa. Bayan Izzuddin ya tabbatar Lado almajiri ya fahimci abin da yake nema, sai ya umarce shi da ya shiga gaban motarsa ya raka shi gidan. Shigar Lado cikin motar ke da wuya, sai Izzuddin ya suri motar da gudu. Ba jimawa sai ga su a bakin get ɗin wani gida. Lado na nuna masa hanya sai kawai ya saka kai cikin get ɗin. Kasancewar babu mai gadi kuma get ɗin a wangale yake. Bai dire a ko'ina ba sai a bakin barandar mashigan gidan. Lado ya nuna masa gidan da ɗan yatsa. Yawwa ga gidan Zahida. Izzuddin ya tsinci kansa tamkar an jefa shi cikin aljanna. Shekaru 12 kenan yana jiran wannan rana. Yau ce ranar da ya ji farin cikin da bai taɓa jin irinsa ba tun da aka haife shi. Yau ce ranar da ya ji dunkulen baƙin cikin da ya dankare a zuciyarsa na shekara da shekaru ya dire ƙasa. Yau ne ya ji jijiyoyin zuciyarsa suna ta gudanar da jini yadda ya kamata. Yau ne ranar da ya yi murmushi mai nuna tsantsar farin cikinsa, murmushin da ya ƙara masa kyau da kamala. Izzuddin ya juyo a hankali ya dubi Lado, cikin fuskarsa da annuri. Ka tabbata wannan gidan shine gidan da Zahida take zaune? Ka tabbata ita ɗin ce da na nuna maka hoto? Lado ya gyaɗa kai ya ce tabbas na santa, farin sani kuwa. Tana aike na ma, kuma duk ranar Juma'a a nan muke zuwa karɓar abincin sadaka. Dan tana yin abinci ta raba mana. Izzuddin ya yi murmushi, ya lumshe ido, ya faɗa a bayyane, Allahu Akbar. Zahida baiwar Allah, ashe har yanzu tana nan da aikin Allah bata canza ba. Yaro, ka tabbata ba ta da aure? Kada in fada gidan mijinta fa. Lado ya girgiza kai ya ce ba ta da aure, duk unguwar nan kowa ya santa. Izzuddin ya maimaita, kowa ya santa? Lado ya gyaɗa kai ya ce tana da kyauta da fara'a. Izzuddin ya yi dariyar jin daɗi, ya saka hannu a aljihu ya zaro kuɗi. Naira na dukan naira har naira 5,000 ya ba wa Lado. Sai Lado ya ji tamkar ya ba shi duniya, kasancewar
naira 50 ma wahalar samu take yi masa. Ya duka ya karɓa ya yi ta godiya, sannan ya buɗe ƙofar mota ya fice. Ya tsaya a gefe yana kallon Izzuddin. Sai da Izzuddin ya ɗaga hannayensa sama ya kwararo addu'ar godiya ga Rabbi Samawati da ya nuna masa wannan rana, kuma ya sake nanata alƙawarin nan na azumi guda 10 wanda zai yi wa Allah na tawassali in har ya gano inda Zahida take. Ya fito daga motar sannan ya rufe. Ya sake yi wa Lado godiya, shi ma yana yi masa. Ya nufi ƙofar shiga gidan kai tsaye, yana mai matuƙar muradin ganin wannan fuska da yake kewarta, yana neman ta a fujajen, amma ya kasa samunta sai a yau. Ya tsaya kan baranda ya ƙwanƙwasa, ya sake ƙwanƙwasawa fiye da sau 5 ba a buɗe ƙofar ba. Sai ya murɗa, cikin sa'a ashe ƙofar a buɗe take. Kafin ya saka kai ya shiga sai da ya runtuma sallama sau 3, shiru ba amsa. Sai ya fara tunanin yaron nan Lado ya yi masa tsakiyar da babu ruwa, ya turo shi gidan da babu kowa. Ya juya da sauri ya dubi wajen motarsa inda ya bar Lado a tsaye. Sai ya ga wayan yaron ya arce. Nan da nan ya ji gaba ɗaya ransa ya ɓaci. Duk da haka bai fitar da ran ganin Zahida ba a yau, kuma ya ƙudiri aniyar sai ya ga ƙwaƙwaf, sai ya tabbatar ba gidan ba ne sannan zai haƙura. Don haka sai ya danna kai ya shiga falon. Kash, abin da idanuwansa suka gane masa, hankalinsa ya yi mummunan tashi. Ya razana matuƙa, haka saura kaɗan ya haɗi zuciya ya mutu. Allah dai ya kiyaye. A tsaye ya shiɗe ya ƙame, don ma musulmin ƙwarai baya mantawa da kalmar inna lillahi a duk lokacin da bala'i ya tunkaro shi. Ita ya fara ambata, ya faɗa ya sake nanatawa har sau 3. Yadda ya haɗu da wannan gigita da ɗimuwa, haka mai gidan da aka shigo mata ta samu, har ma fiye da nasa. Ta zabura ta miƙe tsaye gami da yin wurgi da abin da yake hannunta. Aka rasa wanda zai fara magana tsakaninsu. Kawai a tsatsaye suke cirko-cirko. Kallon kallo kawai ake yi. Har zuwa wani lokaci mai tsawo ya ji kafarsa babu ƙarfi. Sai ya sulale ya zauna akan kujerar da take kusa da shi. Ya ci gaba da kallon falon gabas da yamma, kudu da arewa. Babu abin da ƙwayar idanuwansa take cin karo da shi sai kwalaban Benylin, Pakalin, ƙwaya irin su Tramol, Valiant da dai sauransu a bisa teburin da yake gabanta. Kwalabe sun kai 10 da ƙulli-ƙullin ƙwayoyi daban-daban a cikin ledoji. Duka a cikinta take zirawa har ta ma sha rabi. Wasu dan karangara ne su 2 kosassu sun sha giya sun yi mankas a kwance a tsakiyar falon a ƙasa. Ya saka hannu a hankali ya ɗaga wata kwalba a ƙasa ya karanta an rubuta star. Tabbas giya ce waɗannan bayan Allah suka ɗaɗɗuka suka yi mankas, ba su ma san waye a kansu ba, bacci suke yi mai kama da mutuwa. Ya ɗaga kai a hankali ya dubi Zahida, wacce yake zumuɗin gani, neman ta yake sama da shekara 10-12, sai yau ya nemo ta. Yana murna zai ganta, sai gashi ya ganta a halin da bai taɓa zato ba ko a mafarki. Halin da ya ganta ya sa murnar da yake ta juye takaici. Yana haɗa ido da ita sai ta sunkuyar da kai ƙasa. Shigar da ta yi kaɗai ta nuna masa shaidar ko ita wace ce. Riga shimi ce marar hannu sai gajeren wando iya gwiwa. Kanta kuwa gashin jelar doki ne aka kitsa mata, attachment. Farcen hannaye da ƙafafuwanta jamfarce ne ta shafa. Faratanta zaƙo-zaƙo. Ya shiga tunanin yadda ake yin sallah a haka.
ko ma ta bar musulunci oho bai sani ba. Haka tulin kwalaban shaye-shayen da ke kan teburi a gabanta ya nuna kuma ya tabbatar masa 'yar maye ce. Wasu tsantsafa-tsantsafan mata ne suke ta furfutowa daga cikin ɗakuna daban-daban, kowaccensu kyakkyawa ce ta kwatance, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma kuma kyan ɗan maciji. Waɗannan su ne 'yan matan da ake kira furen kan juji, sai kyau ba hali. Suka fito getse-getse, shiga mara tsari, tamkar tsirara suke, abin ba kyan gani. Kowacce ta fito sai ta yi hamma ta yi miƙa, sannan ta ƙura masa ido, tana ɗaga masa gira, da alama sabon kwastoma suke nema, wa iyazu billahi. Kyakkyawar fuskarsa, shigarsa ta kamala, kyawun siffarsa, ƙirar jikinsa gami da alamar hutu a jikinsa suka dasa musu kwaɗayinsa a cikin zukatansu. Sai kowace ta fara kwarkwasa tana makale murya. Suka gaishe shi bai amsa musu ba, ya yamutse fuska yana kallon kowaccensu a wulaƙance don shi ƙyanƙyaminsu yake yi. Ya miƙe tsaye a hankali ya dubi Zahida cikin jimami da baƙin ciki. Yana magana da ƙyar, muryarsa na karkarwa, ya ce, Zahida, kada dai abin da nake gani da idanuwa na gaskiya ne, kada dai a ce gidan da na shigo gidan karuwai ne kuma gidan giya. Zahida ta sunkuyar da kai ƙasa da sauri, ta kasa haɗa ido da shi balle ta ba shi amsa, saboda nauyi da kunyarsa da take tsananin ji. Shi ne mutum na farko da take jin nauyi a duniya. Ƙawayenta suka tsaya cak suna kallonta da Izzuddin tamkar sun samu talabijin, suna ganin wani baƙon hali a wajen ƙawarsu Zahida, don su a iya saninsu da ita ba su taɓa ganin alamar kunya a tare da ita ba sai yau ɗin nan. Zahida ta juyo a fusace ta harari ƙawayenta gami da yi musu tsawa, dalla ku koma ɗaki, kada wata ta ƙara fitowa. Suka amsa mata da to shugaba. Kowace ta juya da sauri ta nufi ɗaki, amma ba su daina kwarkwasa ba, suna ta karairaya har suka shige. Zahida ta kawar da kai gefe ba tare da ta ba shi amsa ba. Ya daɗe a tsaye yana kallonta sama da ƙasa, sai huci yake yi tamkar kasa ko wani kumurcin maciji. Sai zufa yake kai kace ramin da babu iska ya shiga. Kan hancinsa da goshinsa suna ta tsatsafo da ruwa, ya fice da sauri a fusace. Ita kuma Zahida ta sulale ta zauna a kan tiles ta dafe kai. Hawaye mai zafi ya fara kwaranya. Yana ɗaga labule ya fice, sai ya ga giftawar wani mutum ya shiga gidan ta ƙofar kicin. Izzuddin ya kalli mutumin, shi kuma mutumin kansa na sunkuye a ƙasa, yana danna waya bai kalle shi ba har ya shige. Izzuddin ya kalle shi sosai, kallo na ƙurilla, nan da nan ya shaida shi. Ga fuskarsa nan muraran da kayan jikinsa. Tabbas ganin mutumin nan da ya shiga kasurgumin tashin hankali, har ma fiye da tashin hankalin da ya shiga ɗazu na ganin Zahida. Tofa rigiji gabji, ya ji labban bakinsa sun kasa haɗuwa da junansu balle ya karanto salati. Ya saki baki ya durƙushe a ƙasa yana karkarwa. Dole shiga tashin hankali mana, don fuskar amininsa ya yi arangama da ita, wato Kamis. Don duk duniya Izzuddin ba shi da amini kamar Kamis. Haka shi ma Kamis ɗin garinsu ɗaya, a garin ma unguwarsu ɗaya, a unguwar ma makwabta ne, ga gida ga gida. Bayan haka iyayensu ƙawaye ne, tare suka yi 'yan matanci.
Rana ɗaya aka haife su, ɗaya da safe ɗaya da yamma, tare suka yi wasa. Rana ɗaya aka yi musu shayi. A yanzu haka bacci kaɗai ke raba su. Ɗazu da safe ma sun haɗu kafin ya fito neman Zahida, har ma ya faɗa masa inda zai je, ya yi masa addu'a Allah ya sa a dace. Abin tambaya a nan shine, dama abokinsa Kamis ya san inda Zahida take, amma da shekaru yake taya shi neman ta, bai taɓa nuna masa ya san inda take ba, har ma suke tunanin ko ta mutu. Ashe ya fi kowa sanin inda take? Shin dama Kamis yana tare da Zahida? To a matsayin me ɗinta kenan? Daga dukkan alamu Zahida karuwa ce kuma 'yar maye. Shin Kamis ma kenan haka yake? Allah ya sa abin da nake gani ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mafarki nake yi, zan farka in gaba haka ba ne. Izzuddin ya faɗa a bayyane yayin da hawaye ya fara sirnano masa. Kamis bai ɗaga idanunsa ba har sai da ya isa cikin falo. Yana shiga ya iske Zahida a sankare ta yi zaman da ɓaro a lungu. Ta ɗaga ido da sauri ta kalli mai shigowa, sai ta ga Kamis ne. Ta ƙara shiga gagarumin tashin hankali da ya fi na ɗazu. Ta razana ta miƙe da sauri, ta tunkaro shi cikin murya mai maƙyarƙyata tana faɗin, ta ina ka shigo? Baka ci karo da wani mutum ba yanzu? Kamis ya dafa ƙirji ya zazzare ido, kankace kwabo idanunsa sun yi jawur. Ya dube ta a zabure ya ce, kada dai ki ce min Izzuddin ne ya gano gidan nan. Ban haɗu da kowa ba, waye mutumin? Zahida ta yi ajiyar zuciyar farin ciki ta ce, alhamdulillah, ba Izzuddin ba ne, wani mutum ne da ba na so ya ganka. Kamis ya harare ta ya ce, dama har yanzu kina kula wani mutum daban kike munafunta na? Ta jawo Kamis da sauri ta tura shi cikin ƙuryar ɗaki, ta rufe don kada Izzuddin ya dawo cikin falo ya gan shi. Izzuddin ya shiga cikin mawuyacin hali, ya sulale ya zauna a kan dandamalin barandar ƙofar gidan. Ya kasa ƙarasawa wajen motarsa balle ya iya tuƙawa ya tafi gida. Fiye da minti 10 yana cikin wannan hali, sannan ya miƙe da ƙyar ya saka hannu a aljihu, ya ɗauko hankicin yana goge hawaye. Ya juya ya kalli gidan, ya sake kallo yana tunanin ya shiga gidan ya rutsa su ne ko kuma ya tafi ya kyale su. To jama'a, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Amanna. Ku kasance tare da mu gobe kamar daidai wannan lokaci domin samun ci gaban wannan labari akan wannan tasha tamu ta Hausa Media akan YouTube. Kada ku manta ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu kowane lokaci. Mun gode.